duk abin da ke faruwa a cikin cikinka baka san me ke faruwa ba, shi ke kulawa da su. Mahaifiyarka kawai ta ga yanzu bai kamata ta ci gaba da goyonka bane ta daina goyonka, amma ita ma bata taba ganin karuwar girmanka ba. Wani kuma tun da ta haife shi ta kwanta ta mutu, amma ubangijinsa ya ci gaba da kulawa da kayansa. A wani gu sai ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur. As-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Allah shine ya halicci sammai da kasai, sai ya ce wa ja'ala az-zulumati wan nur, ay ansha az-zulumati wan nur. Shi ya samar da dufai, shi ya samar da haske. Shi ma duhun ba wai neco bane, shi ma kirkiro shi aka yi aka samar da shi, aka kuma samar da haske. Allah ce ni nayi sama, ni nayi ƙasa, ni na samar da duhu. Allah ce ni na samar da haske. Summal ladina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah ya ce amma sai kaga kafirai suna kwatanta ni, suna daidaita ni da wani. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا. Allah ya ce ka ce dukkan yabo da godiya. Shi yasa Hausawa ma saboda kalmar ɗaya ba za ta ɗauka ba, sai dai a ce dukkan yabo da godiya. To ba wanda ya isa ko da Hausa a ce dukkan yabo da godiya ya tabbata gaba ne, saboda in ya maka goma ta arziki watakila ba shi ya haife ka ba, in kuma shi ya haife ka watakila ba shi ya koya ma karatu ba, in shi ya koya ma karatu kuma watakila ba shi ya saya ma mota ba. Duk ta inda ya shigo sai an samu a rayuwarka akwai ta inda bai shigo ba. To idan sun zo mishi godiya kawai sai a ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah, don ba kalmar da za a ɗauko ta mai wannan gurbin, sai dai a kwashe dukkan yabo da godiyar kawai a bashi. Wa kulli alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan, kace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda bai riki da ba. Wa kenan? Wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma bayi da wanda ke taimaka mishi wajen gudanar da mulki. Ba fi'i, ba SA, ba advisor, ba minista, ba kowa, kuma duka halittun sama da ƙasa da abin da baka sani ba ma yake gudanar da su. Ko mala'ika Jibril ba taimaka ma Allah yake ba, aiki ake ba shi ne. Walam yattakiz waladan, lam yattakiz waladan, walam yakul lahu sharikun fil mulk. Akwai mai anguwan da ya isa ya ce shi kadai zai kula da gidajen anguwansa? Walam yakul lahu waliyyun min ad-dhull, kuma bayi da wani waliyi majibanci wai don ya kasa shi majibancin ya taimake shi. Duk wanda kaga ya kusanci Allah, Allah ya kusantar da shi zuwa gare shi, ya kusantar da shi ne don ya daga darajarsa, ba ya kusanto da shi ne don ya taimaki Allah. Akwai wadda duk janka da dasu za su jaka ne don maslaharsu. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhul, ba wani wadda Allah zai kusantar da shi zuwa gare shi wai kuma don Allah ya kasa, ya kamata wane ya kula da bangare kaza ne, babu. Sai ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الله يتي الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya saukar da wannan littafi na Alƙur'ani wa bawansa,
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yayi godiya ya yaba ma kansa na saukar da alqur'ani walam yaj'al lahu iwajan Allah ya ce kuma littafin ba karkata ta ko ta ina duk inda ka bi shi Allah ya ce zaka kai tudun mun tsira walam yaj'al lahu iwajan Allah bai sanya mishi wata karkata ko bauɗewa ba qayyiman miƙaƙƙen littafi wallahu la ilaha illa huwa lahul hamdu fil ula wal akhirah wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahul hamdu fil ula wal akhirah وله الحكم وإليه ترجعون وهو الله لا إله إلا هو شيني الله كدai abin bauta ba wani abin bauta da gaskiya sai shi lahul hamdu fil ula wal akhirah yabo da godiya nashi ne fil ula anan duniya wal akhirah da lahira to duk inda ka ji yabo da godiya ga Allah to ka kalli me zai zo a gaba za a nuna maka buwayarsa ikonsa galabarsa Allah ya ce alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah makagin sammai da kasai mahalicin sammai da kasai ja'ilil mala'ikati rusulan kuma wanda ya sanya mala'iku su zan manzanninsa domin dama manzanni a jinsi biyu Allah ke ɗauka mutane da mala'iku الله يستفي من الملائكة رسلا ومن الناس الله يستفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير الله يستفي من الملائكة رسلا ومن الناس الله ينازابا daga cikin mala'iku da mutane yakan zaɓi manzanninsa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas Allah yana zaben manzanni daga cikin mala'iku kuma yana zaben manzanni daga cikin mutane manzanninsa a cikin mala'iku su ne ‘yan aikensa zuwa ga annabawansa da manzanninsa kamar yadda mala'ika Jibril ke kawo wahayi wa annabawa da manzanni shine wa innahu laqawlu rasulin karim mala'ika Jibril akwai manzannin da aikan da ake musu su kuma karɓar rai hatta idza ja'ahum ko ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum qalu ayna ma kuntum tad'una min dunillah قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين الله يجي حتى إذا جاءتهم رسلنا هر لوكacin da manzannin mu da su zakke musu yatawaffawnahum suna masu karbar rayukansu kaga su aikin da suka zo da shi shine karbar rai shi mala'ikan mutuwan tim yake da shi babba mala'iku ne iya ganin ido annabi yace in sun zo karbar rai kalu yace aina ma kuntum tad'una min dunillahi ina waɗanda a duniya kuke kira kuke roƙo koma bayan Allah tun kan a karɓi ran mai shirkawa Allah Allah zai ce ina wadda ka rike kalu yace dallu annaba mu gansu ba wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin Allah ce za su bada shaida akan kansu da kansu su kafirai